Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Haƙiƙani da son ki zan rayu. Dan Allah karki farin har na yau kokawa. Buri da zuciya ta san ni na baki. Na san kina a raina ba za ki fice ba. Purchase your tracks today. In za ki bani so ni zan karɓa zaɓi na ni banda kamar ki buri na in ganki gidana. Sai nake tsar in ba da sadaki dan ban san ma ko mene ba son ki kawai shi ne fitilata tan Allah zaki bani kulawa shi zai sanya ni har na huta. Shi so sa'a ne in ka yi dace ga gore ilahu gwani. In har ya baka na rantse fa mai karɓa. So rayuwa yake ga dukkanin mutane. So mutai da shi ya zama sarki baya buƙatar wani dakarai. Allah shi ya ƙirƙiri ƙauna babu ruwan shi mutum ko dabba. Mai nazari in kayi tunane shi so ba a yi magaraje yadda so haka zai juya ka radda ilahu ka samu mu dace. Al'amin ina nan ni sai wata rana zan zana dakata a cikin zancina. Indi ni na sani za ku yi addabuna. Zan zana dakata aikan sai wata rana. Prince Ebi ne.